Saurari labaranmu na wannan yammaci, kuna iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram. A Nasara Radio 98.5 FM ko ku ziyarci shafinmu na internet www.nasararadio.com. Kuna ma iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na www.nasararadio.com. Da cikin labaran za ku ji cewa mazauna unguwar Lami da Crescent na ci gaba da neman ɗaukin mahukunta akan wani gidan siyar da abinci da suka ci yana barazanar lalata tarbiyyar yaransu. Wani wuri ne wai shi suka haifi yaro ya zo ya karɓa a zuwan zai sai da abinci, amma bala'in da muke gani a wurin nan diya ta yi mana da hankali ta kwanciya hankali. Yara ne 'yan shekara 14-15 yaran Hausawa za su taho a keke napep, za ka gansu da hijabansu, da sun zo da hijabi suna zuwa ƙofar wurin sai su cire, sai ka ga yarinya daga ita sai irin ɗan kayan baccin nan. Rahotanni daga jihar Kaduna sun ce 'yan bindiga sun sake sako mutane uku daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Ma'aikatar ilimi ta tarayya ta ba da umarnin rufe dukkanin makarantun sakandaren gwamnatin tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja sakamakon barazanar tsaro. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ta cikin labaran Nasara a wannan rana ta Litinin 26 ga watan Zulhijja na shekarar 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 25 ga watan Yuli na shekarar 2022 miladiya. Sunana Shamsiyya Abdullahi Nepa, yanzu kuma ga labaran. Rahotanni daga jihar Kaduna sun ce 'yan bindiga sun sake sako mutane uku daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Wani ɗan uwan ɗaya daga cikin mutanen uku ya tabbatar wa da sashen Hausa na BBC labarin, inda ya ce an sako su ne a wannan rana ta Litinin. Fasinjojin da aka saka ɗin sun haɗa da maza biyu da kuma mace guda ɗaya. Sakin nasu dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da 'yan bindigar suka saki wani bidiyo da ke nuna yadda suke zane maza daga cikin fasinjojin. A nan kuma ma'aikatar ilimi ta tarayya ta ba da umarnin rufe dukkanin makarantun sakandaren gwamnatin tarayya da ke birnin tarayya sakamakon barazanar tsaro da makarantun haɗaka ke fuskanta a Abujan. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar Mr. Ben Gong shi ne ya tabbatar wa manema labarai hakan a yau. Yana mai cewa tuni ma'aikatar ta ba da umarnin kwashe ɗalibai daga makarantun domin tsira da rayukansu. Daraktan ya ce umarnin ya biyo bayan ƙaruwar taɓarɓarewar sha'anin tsaro a birnin, tare da wato da ta zamo barazana ga makarantun. Shi ya sanya suka ɗauki wannan mataki na gaggawa. Idan za a iya tunawa dai, gwamnatin tarayya ta buƙaci wasu daga cikin makarantun da su rufe a ranar 20 ga watan Yuli, yayin da wasu kuma za su rufe a ranar 26 ga watan. To sai dai makarantar sakandaren gwamnatin tarayya da ke Kwali ta buƙaci iyaye da su kwashi 'ya'yan nasu a ranar Litinin ɗin nan sakamakon wannan umarni na ma'aikatar ilimin. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta nemi gwamnatin tarayya ta sassauta kuɗin jarabawar likitoci masu neman ƙwarewa, saboda yadda lamarin ya zama babban ƙalubale ga likitocin. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano Dr. Isiyaku Usman ya bayyana tsadar kuɗin jarabawar ta sanya likitocin suna barin Najeriya zuwa wasu ƙasashe domin neman sauƙi.
yayi wannan kira ne a wani bangare na taron shekara-shekara da kungiyar ta fara gudanarwa a yau Litinin. Dr. Isiyaku yayi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta sakar wa likitocin tallafin da take basu domin biyan kuɗin jarabawar da za su yi ta neman ƙwarewar, duba da cewa a yanzu haka tuni aka fitar da takardu akan hakan. Da yake ƙarin haske game da taron na shekara-shekara, ya bayyana cewa a ƙarshen taron za a samar da sabbin shugabannin ƙungiyar waɗanda za su ja ragamarta a nan gaba. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network ta bayyana rashin jin daɗinta kan yadda har yanzu ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ke ci gaba da yajin aiki sakamakon gazawar gwamnatin tarayya wajen cika alƙawuran da suka cimma matsaya a tsakaninsu. Babban daraktan ƙungiyar Comrade AA Haruna Ayagini ya bayyana hakan da cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai. A cewarsa, yajin aikin jami'o'in ya tilasta faruwar abubuwa daga ciki har da ƙaruwar matsalar rashin tsaro, sanya ɗalibai koyar wasu halayen Allah wadai sakamakon zaman gida da suke yi da sauransu. A don haka ne ƙungiyar ta yi kira ga sauran ƙungiyoyi kare haƙƙin ɗan adam kansu fito ƙwansu da kwarkwata don haɗa hannu da ƙungiyar ƙwadago NLC domin gudanar da zanga-zangar nuna gazawar gwamnatin tarayya ta fuskar tsaro. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP a zaɓen baɗi Alhaji Atiku Abubakar ya nana ta aniyarsa ta fitar da Najeriya daga halin da take ciki a yanzu. Ta cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman ga mai girwato ga Atiku Abubakar kan kafofin yaɗa labarai, Abdulrashid Shehu ya fitar. Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi baƙuncin mambobin kamfanin First Surat Group ƙarƙashin manajan daraktan ƙungiyar Yasir Ovenk yayin da suka ziyarce shi a gidansa na Asokoro da ke Abuja. A jawabin buɗe taron, babban daraktan asibitin Nazmiye wanda reshe ne na kamfanin Mr. Silbert Gulman ya gode wa wazirin Adamawa saboda samun lokacin karɓar tawagar tasu, inda ya ce sun je ne musamman domin taya shi murnar lashe zaɓen fitar da gwani na PDP tare da yi masa fatan nasara a babban zaɓe na baɗi. Da yake mayar da jawabi, Alhaji Atiku Abubakar ya gode wa tawagar kamfanin bisa wannan ziyara. A nan kuma gamayyar jam'iyyun jihar Kano ta yi kira ga shugaban 'yan sandan ƙasar nan da ya kawo sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano mai kyakkyawar ɗabi'a kuma mai bin doka da oda a jihar nan domin ya ci gaba daga inda kwamishinan 'yan sandan Kano na yanzu CP Sama'ila Sha'ibu Dukko ya tsaya. Kiran dai ya fito ne daga bakin barista Salisu Salisu Umar yayin ganawarsa da manema labarai ciki har da wakilin mu Abubakar Sa'id Suleiman. 23 ga wata na July din nan 2022 a Daily Nigerian sun rubuta cewa gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdulahi Umar Gandu suna wani yunkuri na ganin an dawo da CP Yusuf Kolo jihar Kano a matsayin kwamishinan 'yan sanda da zai karɓa daga hannun kwamishinan 'yan sanda na yanzu to CP Sama'ila Dukko wanda yake dab da yin ritaya. Wannan labari mai tsoratarwa shi ya sanya ƙungiyar gamayyar jam'iyyun jihar Kano suke jawo hankalin wato a shugaban 'yan sanda na Najeriya da hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ta yi la'akari wannan wato kiraye-kiraye da wannan wato lobbying da kiraye-kiraye da gwamnatin jiha take yi domin ganin an kawo shi jihar Kano ya ci gaba da aiki. Sanannen abu ne cewar wannan abin da gamayyar jam'iyyu suke magana a kansa ya taso ne saboda tsananin tsoron da suke ji na mummunan tarihin da shi Yusuf Kolo yake da shi a lokacin da ya aiki a jihar Kano a ƙarƙashin rusasshiyar ASAS ta jihar Kano ta Salisu Salisu Umar kenan mamba a ƙungiyar gamayyar jam'iyyun jihar Kano.
To kada dai ku sha'afa labaran na zuwar muku daga nan Nasara Radio Amanar Talaka Mita 98.5 a Zangona FM. Kuna iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram. A Nasara Radio 98.5 FM ko ku ziyarci shafin mu na internet www.nasararadio.com. To madalla barkanmu da dawowa yanzu kuma kashi na biyu na labaran da ma ƙarin wasu rahotanni zai dora. Hukumar kare haƙƙin mai saye da sayarwa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Baffa Babba Dan Agundi ta samu nasarar gano wani rumbun ajiyar kayayyaki a garin Gunduwawa makare da takin zamani wanda ake zargin gurɓatacce ne. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Musbahu Aminu ya kasa ya aiko wa tashar Nasara Radio ya ce babban mataimaki na musamman ga gwamnatin jihar Kano a hukumar Salisu Muhammad shine ya bayyana haka a madadin shugaban hukumar Baffa Babba Dan Agundi inda ya ce ana zargin masu wajen suna yin gurɓataccen takin ne ta hanyar gauraye takin mai kyau da ƙasa sannan suna fitar da shi kasuwanni domin siyarwa da manoma. Abinda muka tarar a wajen akan siyo taki sai kuma a samu wasu sinadarai na nau'in ƙasashe ne haka ƙasa wannan ake cudata da shi. To abin mun je mun tarar da su suna yi. To komai in mun samu a irin wannan mukan tura wajen masana don su tantance mana da wannan abu. Sannan kuma ka ba mu takardun ka mu tabbatar da cewa ka bi ka'idar da aka ce to matsawar baka bi wannan ka'ida ba to wannan ba zai hana a hukunta mutum ba wanda kuma a yanzu mun ebo wasu daga cikin waɗannan kayan da kuma samfur na irin ƙasar da ake wanda tunemin tura ta ga laboratory don tantancewa. To duk muna irin wannan abin ne gujewa kada ma ya zamana cewa akwai nau'i na zalunci domin duk abin da za ka yi ya kasance ka sa adalci a ciki. Kazalika ya ce hukumar ta gano wajen hada garin tuwo wanda yanzu haka suna gudanar da bincike akan sa domin tabbatar da sahihancinsa. Ima sakamakon wannan da muka samu na wani garin abinci wanda ake fi sani da samon bita wanda kima da muka samu to bisa al'adarmu da kuma tarbiyyar shi MD ba ma yadda kai tsaye mu ce kayan kalalatacce ne. Abin duk da muke da shakku a kai to za mu ɗauka mu kai wajen gwaji a tabbatar sai mun tabbatar sannan za mu kira shi da lalatacce. Amma abin da kake bincike ba za ka yi hukunci ba. Don haka irin waɗannan ayyuka da irin mutane da suke bada haɗin kai suke bada suke zuwa suke nusar da mu inda wajajen nan suke muna godiya gare su ko mutane su sani wannan abin da ake yi abu ne da ya shafe ka ya shafe ni. Kada kai tunani wai a'a saboda makocinka ne yake yin wani abu gurɓatacce ka ce za ka rufa to baka san waye wanda zai samu kansa a cikin amfani da wannan abun ba. Daga bisani Salisu Muhammad ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da bawa hukumar haɗin kai wajen gudanar da ayyukanta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Dukko ya ce bai taɓa yin nadamar shiga aikin ɗan sanda ba a tsawon shekaru 35 da ya yi yana aiki. CP Sama'ila Dukko ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kano da kuma jami'an rundunar a lokacin da yake gabatar da lakcar bankwana da ya yi a headquarter 'yan sanda da ke Bamfai. Ya ce wasu da wato ya bayyana wasu daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sandan Kano ta samu a ƙarƙashin sa yana mai cewa abin alfahari ne a gare shi. A lokacin da na zo a matsayin kwamishinan 'yan sanda na 42 na gana da manya-manyan ma'aikata na wannan jiha wanda muka zauna muka bincika muka ga irin matsalolin da harkan tsaro ke da shi a wannan jiha kuma alhamdulillahi muka fito da tsarin da ya dace domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha ta Kano. Mun duba mun ga cewa harkan tsaro tare da al'umma yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai kawo mana samun nasara. Sa'annan kankace kwabo wannan tsari na kankace kwabo a lokacin da muka samu duk wani bayani na sirri ko kuma wani abu na faruwa a wani wuri
wannan shi ma ya kawo mana hanya samun nasara kamar yadda ya kamata. Wannan aiki ba zai taɓa yiwuwa ba sai da samo sirri, amin, bayanai na sirri wanda shi ma muka gano cewa hanya ne wanda ya dace mu yi amfani da shi domin samun nasara. Sa'annan ya kasance mun tura ƴan sanda lungu da sako na wannan jiha, ana ganin su suna aikin da ya kamata. Lalle wannan zai sa tsoro a zuciyar duk wani mai niyyar kada tarzoma ko kuma yin wani abin da bai dace ba. Shi ma muka yi amfani da wannan dama, lalle yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ba mu nasara. Kazalika CP Sama'ila Duko ya kuma yi kira ga masu ruwa da tsaki a sha'anin shari'a da su ringa tabbatar da cewa an hukunta waɗanda aka kama da laifi daidai da abin da suka aikata, domin hakan ne zai ƙara wa jami'an ƴan sanda ƙwarin gwiwa a ayyukansu. Ba zan bar wannan bayani ba sai na nuna wa al'umma cewa ina da matukar bakin ciki in ga cewa mun kama mai laifi, kuma laifin ba karamin laifi ba, mun kai shi kotu. Sa'annan a cikin sati ɗaya biyu mun sake kamo shi akan an riga an ba da belin shi domin ya sake aikata wannan aiki da muka kai shi kotu akai. To ga ina kira ga Ministry of Justice da su yi wani abu akai domin and the judiciary su yi wani abu akai domin tabbatar da an hukunta wanda ya aikata irin wannan laifi har na tsawon lokacin da ya kamata. Amma kama su kuma a bada belin su wallahi yana tayar mana da hankali, yana karya mana gwiwa, muna jin wani iri gaskiya. Sa'annan ina son yi godiya ga al'umman jihar Kano gaba daya saboda addu'o'in da aka yi ta mana. Malamai da sauran jama'a na gari sun mana addu'o'i, kuma nasaran da muka samu ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah madaukakin sarki, mun gode musu. CP Sama'ila Duko kenan kwamishinan ƴan sandan Kano da ke yin jawabi dangane da shirye-shiryensa na yin ritaya nan da wani ɗan lokaci. Mazauna unguwar Lamido Crescent na ci gaba da neman ɗaukin mahukunta akan wani gidan sayar da abinci a yankin da suka ce yana barazanar lalata tarbiyyar yaran su la'akari da yadda ya rikide ya zama mashaya. Ga Aisha Abubakar Alfindiki da cikakken rahoton. Wasu daga cikin al'ummar unguwar Lami da Kristan da ke a nan jihar Kano ne suka kai korafi akan wani gidan abinci da ke unguwar da ya zama matattara ƴan shaye-shaye. Kamar yadda Abdu Haruna guda daga cikin mazauna unguwar yake bayyana wa Nasara Radio. Wani wuri ne wai shi suka yi zanta yaro ya zo ya karɓa a zuwan zai sai da abinci, amma bala'in da muke gani a wurin nan diya ta yi mana da hankali da kwanciyar hankali. Yara ne ƴan shekara 14 15 yaran Hausawa za su taho a gekena bi za ka gansu da hijaban su, da sun zo da hijabi suna zuwa kofar wurin sai su cire, sai kaga yarinya daga ita sai irin kan kayan baccin nan ta taho. To ni masifar tashi hankali gidana yanzu in ka shiga ba za ka iya zama ba saboda warin wiwi da kwalaban abin wani abu da suke sha na magani da aka hana sayarwa din. Akan wannan korafin ne kuma muka ji ta bakin mai gidan abincin Mr. Donaldson inda yake yadda na dimbiyarsa, amma dai ya ce ba shi da abincewa sai dai a yi haƙuri. Alhaji Yusuf Lajawa shine shugaban hukumar da ke kula da gidajen abinci na jihar Kano ya bayyana cewa suna da masaniya a kai kuma za su ɗauki mataki kamar yadda yake bayyana wa Nasara Radio. Daga wannan kukan waɗannan mutane akan jadiri na san kawo koke kuma ba ɓata lokaci ba na bada umarni aka gayyato mamallaka wannan guri da su muka zauna da su. To abu ma dai bani mamaki bayan zaman da muka yi da su mun saka da mu da su za mu sake zama ranar Talata nan ta gobe kenan. To illa iyaka ni al'amari na dan adam dole ka kyare shi. Mutane da yawa sun fi sha'awar ka bi sallar su a lokacin guda daya, kuma duk abin da aka ce abu na doka ne to dole ka tsaya ka bi tsare-tsaren da doka ta ce kafin ka kai karshen daukar matsayar da ta dace. Mu abin da za mu yi idan mutum ya cika ka'idojin sa mu buɗe masa guri mu ba shi izini mu ba shi ka'idoji da doka ta ce ba a yadda ai kaza ba a yadda ai kaza ba a wajen sana'a iri kaza. Da ƙarshe Lajawa ya ce sun gayyaci masu wannan gidan abinci kuma duk mutumin da suka kama da laifi za su ɗauki matakin shari'a da shi. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Abubakar Alfindiki a labarin Nasara. To Allah ya kyauta, iyaye na da ɗabi'ar ba wa yaran su kayan zaƙi da nufin nuna musu ƙauna ko kuma rarrashi yayin da yaran suke rigima irin tasu ta yara. Sai dai kuma a hannu guda masana harkokin lafiya na gargaɗin iyaye akan wannan ɗabi'a, duba da tarin illoli da zaƙin yake haifarwa ga lafiyar yara idan ya yi musu yawa. Ga rahoton Aimana Usman.
Wasu daga cikin iyayen yaran na da ɗabi'ar bawa yaran nasu kayan zaki, wanda sau tari iyayen kan siya wa yaran kayan zakin idan suna kuka da nufin rarrashin su yayin da suke rigima irin ta yara. Akan hakan Nasara radio ta ji ta bakin wasu daga cikin iyayen. Gaskiya ina ba yara na zaki saboda suna son shayi, suna son koko kuma yau da suga a ciki. Amma in da illa sai mu daina wasa, amma babu illa za mu ci gaba da wasa saboda shi yaro zakin ne yake sa yake shan abu. Amma tun da ya saba da koko shayi to shine dole wannan yau da suga a ciki. A matsayina na uwa gaskiya ina ba yara na zaki amma ba sosai ba gaskiya ba wanda zai cutar da su ba. Dan Sanura Yusuf yayi mana ƙarin haske ya ce idan rana ta daga ba su kayan zakin na da cutarwa ga lafiyar su. Idan ana ba yawan yaro zaki yana samun matsala a hanyarsa, ana kamar shi wannan zaki yana kwanciya cikin hanyarsa da karshe zai iya samun matsaloli ko na gudawa da yawan ba su tamma a ce yana cin abinci amma baya kashi a karshe sai su ga yaron ƙaramin hakila sai ya kai ga matakin da an kai ga ana fitar mai da kashi wanda kuma bai kamata ya kammala. Gaskiya shi ne babban illar da zaki yake ba wa yaro. Daga karshe ya shawarci iyayen domin gujewa ba wa yaran abubuwan da ka iya jawowa illa ga lafiyarsu domin rigakafi ya fi magani. Aimana Usman, Nasara Radio. Suma Dalla ga kuma rahoton hasashen masana yanayi. Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa a daren yau Kano da yardar Allah hadari za a samu bisa ma'aunin Celsius 23. Kaduna garin gwamna tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 21. Jigawa a Gajimare za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Bauchi hadari tare da tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 22. Jos makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 18. Katsinan Dukku, Gajimare za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Yolan Jihar Adamawa ma makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Sokoto birnin Shehu tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 25. Birnin Tarayya Abuja ruwa tare da tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 21. Lagos wato Iko hadari tare da tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 25. Idan muka tsallaka kasashen ketare kuwa Akra dake Ghana da yardar Allah tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Zindar dake Jamhuriyar Nijar Gajimare za a samu bisa ma'aunin Celsius 25. Cairo dake Egypt washewar gari tare da dumi za a samu bisa ma'aunin Celsius 25. Ƙarshen rahoton yanayin kenan. Khadija Lawan Sani, Nasara Radio. To iyakar labarin kenan, amma kafin mu yi sallama tunda fari kun ji cewa ma'aikatar ilimi ta tarayya ta ba da umarnin rufe dukkanin makarantun sakandaren gwamnatin tarayya da ke birnin tarayya sakamakon barazanar tsaro da makarantun haɗaka ke fuskanta a Abuja. Kwamishinni daga jihar Kaduna sun ce 'yan bindiga sun sake sako mutane uku daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Nasara Radio Amanar Talaka bisa jagorancin Habib Salim Musa Yahaya gyaran ya ne ya sada ni da ku. Sunana Shamsiyya Abdulahi Nepa, sai anjima.